Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ƴan uwa kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi na yi receiving in Manchester United pound tokens guda 15,000 wanda ya kai kimanin $10 da wani abu kenan. So wannan airdrop din da jona shi kwata-kwata ban yi awa biyu ba, kawai ina yin join din airdrop din nan bai wuce awa biyu kawai na receiving din wannan airdrop din. So wannan airdrop ne wanda kada ka yi wasa da shi, ka je ka kai join din wannan airdrop din. So zan ajiye muku link din airdrop din ne a cikin description din bidiyon nan. So kamun na shiga nuna mana yadda zamu yi perform din wannan airdrop din. So dan kada ka manta da Allah ka danna mini liking. So bari je maza nuna muku yadda za ku yi perform din wani airdrop din ku same sa a yanzu domin da yayi register na ba mu ci awa biyu ba. Okay, bari mu je mu shiga bidiyon. Yau yanzu na shigo cikin Telegram bot dina. So wannan shine airdrop din, za ku gansa gashi nan MUFC airdrop bot. So daga zaran ka danna link din zai kawo ka direct nan ne, sai ka zo ka danna start. Daga zaran ka danna start, so kawai ba wasu bayanai, kawai zaka yi kasa ne kwata aiki kadan ne kawai. So abin da zaka yi shine zaka zo ka danna get start. Da ka danna get start za su nuna maka ka saka musu captcha. So wannan hoton ana so ka saka abubuwan da aka rubuta a cikin nan, sai ka zo ka rubuta su kamar yadda nayi. Da ka rubuta su sai ka zo ka za su gaya maka cewa za ka yi following ɗinsu ne a cikin group nasu da telegram channel nasu. So group ɗin guda biyu ne, na farkon ya cika, na biyun kuma bai cika ba. So za ka zo ka danna kan wurin channel ɗin nan, ka danna join ɗin nan, kana danna channel ɗin nan sai ka zo ka danna join. Da ka yi join sai ka koma baya, sai ka zo ka ƙara danna group na biyu ka yi join nashi, saboda group na farko ya riga da ya cika. So daga zaran ka yi join nashi, so kawai lafiya lau ko sai ka danna next button. Da ka danna next button kawai abinda za su ce ma ka ƙara danna musu next button. So anan sun ƙara maimaita abun bayan ne. So in ka riga da kayi join kawai lafiya lau ko sai ka ƙara danna musu next button. So daga zanen za su ce maka ka yi subscribe din su a YouTube channel. So sai ka zo ka danna kan nan inda ka rubuta YouTube din, daga ka shiga kai subscribe. So daga nan kawai ka ce kai subscribe, kawai ka zo ka danna next. Daga zaran ka danna next za su ce maka you're almost done. So yanzu ka kusa gamawa kenan. Abu ɗaya kawai zaka je cikin Trust Wallet naka ka kwafo musu Binance BNB. So bari koma cikin Trust Wallet na, kawai sai na je in kwafo Binance BNB na. Misali yanzu na shigo cikin Trust Wallet dina, gashi nan wannan shine Smart Chain, shine Binance BNB. So in baka da shi ma zaka iya zuwa nan wurin sai ka zo ka rubuta Smart Chain. So wannan za ka gani daga zaran ka fito ka shiga, kawai sai ka zo ka danna copy. Daga zaran ka danna copy sai ka dawo sai ka zo sai ka yi musu pasting. Da ka musu pasting za su maka congratulation ka receiving din wannan token din mai suna Manchester United pound token guda 10,000. So daga nan kuma in kai reference din wani za su baka 5,000 ne. So lafiya lau kawai daga nan kawai sai ka zo ka danna withdraw. Za su gaya maka cewa automatically suna yin withdraw din ne a cikin awa 12 zuwa 24. So ni bai wuce awa 2 ba, kawai suka bani wannan airdrop din. So daga nan kawai lafiya lau kawai zaka iya kwafan link ɗin ka tura ma wani, in ma kuma kawai daga nan kawai ka danna withdraw kawai direct. So in ka danna withdraw, kun gani daga nan kawai danna withdraw suka ce withdraw ina yayi successful, kawai in duba wallet ina. So daga na duba wallet ina kawai naga already kawai withdraw ina ya riga da ya tafi, kawai ba wani matsala. So wannan shine airdrop din. Kada kowa ya dai missing nashi, yayi join ɗinsa yanzu yayi join nasa, kada ka yi missing. So kada ku manta kuma ku danna mana liking, sannan kuma ku join din Telegram channel namu, domin a cikin muke sake dukan wasu update. So domin wannan din ma na riga da na sake shi a cikin Telegram, so kowa ya sauri ya join.